to ɗan ɗariƙa ya gama ganin bala'i da tashin hankali, musamman ma mu da muke tasowa a yanzu a wannan shekaru. Saboda abin da kuka ɓoyewa mutane a littattafanku ba kwa so a sani, to wannan abin ne mu kuma sai mun sanar da mutane. Yanzu kun ga wannan littafin sunansa tanwir ashabul fikr ila haqiqatit tasawuf wa fadilatul zikr. Gashi kana gani da ka ga hoton Shehu Ibrahim Inyas a jiki wannan littafin. Sannan ga wannan littafin Anwar Abul Anwar sunansa khawatiri haula ayati. Kun ga sunan littafin nan. To wannan littafin da muke magana yanzu akan shi, aqidar da muke magana na cewa kowa Allah ne a shafi na 9, mai wannan littafin ya tabbatar da ita, aqidar cewa kowa Allah ne. Sannan a gurinka aqidar kowa Allah ne, wannan ita ce abin da ke littattafanku wanda kuka ɓoye ba kwa so mutane su sani. Kuma ku duba ku gani kwanan nan da nake ta magana akan wasu bayanai, ba ku ji malaman ɗariƙan nan ba sun yi shiru ko mutum ɗaya, babu wanda ya iya ɗaukar magana ta ƙwaya ɗaya tamka ta la matasan wala na tsakiyan ballantana na ƙasan, ba wanda ya cewa komai. Me yasa? Saboda haka da gaske ne dukkan ɗan ɗariƙan da a da a baya kan kun ci banza, kun zo kun wa mutane tadlisi da rufa-rufa cewa wannan ɗariƙa babu abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi, kuma ta bayyana ƙarya ne. Magana ce da cewa hatta la ilaha illallah ma'anarta a gurin ku shine babu wani abin bauta, ma'ana ba wani abu wanda ba Allah ba. Shine wannan ko a wannan littafin shafi na 9 ya tabbatar da ita. So in na gama zan zo zan ba da wani misali ban da wannan. Bari mu ci gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a faɗa masa maganar da kuma takaitaccen sako zuwa ga Musa Yusuf Asadul Izala akan bidiyon da ya yi jiya da safe, wanda na ɗanyi shafe akan wannan bidiyo bayan wasu mintuna da gama shi. To takaitaccen sakon da nake son isarwa, alhamdulillahi kamar yadda aka kalla ya yi waɗannan maganganu, amma abin cewa na anan shine babu wani littafi a cikin littattafan sufanci na malamanmu shehannanmu wanda littafin yake karantar da cewa kowa Allah ne. Wannan mun faɗi ba tun yanzu ba, duk duniya ba wannan littafi, illa saboda daƙiƙanci da shashanci da jakanta da kuma shafewan basira ga abin da aka rubuta daban a cikin littafi, amma sai a zo a juya shi zuwa cewa ga abin da ake nufi. An ce ma'anar la ilaha illallah babu, an shafe komai sai Allah, an tabbatar da ma'anar la ilaha illallah din, amma saboda jakanta irin tasu da shashanci da wawanta sai a zo ana cewa ai an ce kwata-kwata ba wani abin bautawa guda ɗaya tsayayye, kowa ma Allah ne abin bauta ne. To wannan a bakin ku aka ji. Shin akwai wani malami wanda ya taɓa karanta wannan littafin ya fassara shi a haka, ko kuwa akwai malamin da ya tabbatar cewa wannan aqidan da kuke kiraranta cewa akwai ta gaskiya ne? To saƙon da zan isar cewa za ku rika fito da waɗannan karatuttuka, to ku shirya ma yaƙin da babu nasara, babu sararawa, babu hutu, babu shan ruwa a cikinsa. Kuma duk shegen da ya fasa fito da wani abu wanda ka ce an ɓoye ba ma san fitowa, duk ɗan iskan da ya fasa fitowa da shi shege ne shi. Duk shegen da ya fasa fito abin da za ku fito da shi ku je ku fito da shi. Muna nan muna jira.
abinda aka yi a baya kuna so a maimaita, domin an shayi a baya kun fito ku ce ka za mu fito mu karyata mu tabbatar da abin da ke gashi shine gaskiya. To tun da maimaicin ake so a yi, to duk ɗan iskan da ya fasa shege ne. Banda iskanci da wawanci da shashanci, mu da muke so a zo a hari ilmantar da mu a matsayinmu na al'umma, ilmantar da mu a ɗora mu akan hanya, amma duk wannan abin da ake sai kun zo kun kawo mutane hauragiya da dakikanci da kun nuna ku sakar karo ne, shashashu ne, marasa hankali. wace yin rayuwa ce wannan? To duk ɗan iskan da ya fasa fitowa da wani abu a cikin sufanci shege ne, na faɗi. ɗan iska ne shi, shege ne. da haka wannan littafin da kake ikirari shafi na 9, to uban me ya hana ka karanto shi? ya magana ce ana zafawa ko ana zagi, ai in ba da irin wannan sigan ba, wallahi al'azim waɗannan mutanen ba za su fahimci yaran ba, san ba za su fahimci wannan yaran ba. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana qul hadhihi sabili ad'u ila Allah da faqula lahu qawlan layyinan da ka karanto. To me hana kai abin ya fara aiki a kanka, ko kana gaya ma wasu su yi aiki kai ba za ka yi ba? lima taquluna ma la taf'alun? me yasa ka fara aiki da ita kafin ka gaya ma wasu? har kana maganar canza usulubin banza, usulubin wafi. mu ba usulubin muke kallo ba, muna kallon me aka yi, mu kuma me zami aka yi. ba ruwanmu da wani usulubi muka bi, menene aka yi kuma me za mu faɗi a kai. kuma muna kiyaye harshen mu, abin da ya kamata mu faɗi shi muke faɗi, ba ma faɗin abin da bai kamata ba. to saƙon shi ne duk ɗan iskan da ya fasa fitowa da wani abu wanda an ce a wani Allah ne ko wani abu ko me ka ce an tabbatar, fito ka karanta. ai da ma barabarar da suke mutane kenan. to sai in dauko littafi in ce ai a shafi kaza cikin wannan littafin an ce kaza an ce kaza, sai na karanta ga abin da aka ce, sai duniya ta yadda cewa lallai hakikanin al'amarin haka yake. amma zan iya dauko littafi kawai in ce shafi kaza a cikin wannan littafi mai suna kaza an ce kaza an ce kaza. to me hujja in karanta in fassara ga abin da aka ce? irin rigimar da muka baro a baya kenan. sai a ɗauko a marɗa. musamman abin da ya fi bani takaici idan na tuna al-khutbatul khutbum din nan, yadda mutanen nan suka cakakkala ta, suka gajajjala ta, suka zo suka canza ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ma'ana akan la ilaha illallah, wanda shine nan yake zuwa yana cewa ai la ilaha illallah ai an tabbatar cewa kowa ma Allah ne. to duk shegen da ya fasa fitowa da wani abu, muna nan muna cewa shege ne duk wanda ya fasa fitowa. duk wanda bai fito ya ce ga inda aka ce ma wani Allah ko kowa Allah, ko aka ce mai Shehu Ibrahim Allah ne a cikin littattafanmu na sufanci ba, ɗan iska ne, shege ne shi. kana maganar lokaci ya wuce da za a zo ana cewa la ilaha illallah, istighfari, salatin annabi shine a cikin ɗariƙa, ana yaudara mutane, ana musu murabura, ana la ilaha illallah. to wannan saƙon ne kawai, amma idan ana son rigima to ya fito, ko shi ko wani ya fito da wani abu ya faɗi cewa ga inda aka ce kowa Allah ne, karatun bayan a ɗauko a maimaita. wancan lokacin mun yi raddi, amma kuma raddi wanda yake a kyakkyawar